mamaki bane in muka ji wasu waɗanda muke shakka akan lamarin su waɗanda suka so su kai shi'anci kwata a Najeriya suna bibiyan irin wayannan, ba abun mamaki bane. Ya zuwa yanzu ma an turo karatun wani daga Talatan Mafara wanda yake nuna cewa malamin su wanda aka yi ijma'i akan cewa ko mukaddima bai sani ba na addini, aka dinga koɗa shi ana nuna cewa ya fi ba maraji yana duk hukunce-hukunce waɗanda asalinsu na Qur'ani da hadisi, wanda sai an yi aiki tukuru. Shi yasa ma malami ba ya iya zama mustanbidi sai ya zama mujtahidi a bangaren fiqh, mujtahidi a bangaren usulu da hukunce-hukunce da dama waɗanda su za su halasa su ba shi daman da zai iya shiga littattafai ya shiga waɗannan adilla guda hudu ya yi istinbatin hukunci. A'udhu billahi samil alim minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala Muhammadin wa alihi at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil farajah. ‘Yan uwa masu sauraron mu da kallon mu a wannan zama na musamman wanda muka sa mai suna hattara shi'ar Ahlul Bait daga ‘yan fasa ƙwauri. Abubuwa ne suke tasowa wanda muka fara shu'uri da hatsari da ake neman a yi mana kutse a cikin makarantar Ahlul Baiti sakamakon abubuwan da suke tasowa. Wasu mutane musamman masu ƙoƙari akan kafafen sadarwa na yanar gizo da abin da ake kira fada'ul majazi social media sun bujuro da abubuwa suna tattaunawa akan mas'ala ta fiqhu wanda wasu suka ɗaukan ma kansu zubar da ƙiman wani malami sharifi sakamakon ya yi bayani akan abin da ya yi imani da shi na fiqhu a shi'anci. Ko mas'ala ce wacce halacci da karhanci, kai ko da halacci babu karhanci ba yana nufin wajabcin aikata shi ba. Misali auren mutu'a a duniyar shi'a halas ne, babu wani daga cikin 'yan shi'a tun daga zamanin manzo har ƙarshen zamani da yake da iskali akan halaccin auren mutu'a. Amma wa yake yi? Mutum nawa ne suke aikata shi? Sai wani hukunci ya bayyana a makarantar Ahlul Baiti, bincike da istinbatati na malamai ya kai su zuwa ga bayani akan hukuncin, sai zama da dalilin da za a tuhumi marja'iyya ta shi'a. To shi ne nake son in ja hankalin mabiya Ahlul Baiti 'yan shi'a, saboda zuwa yanzu akwai masoya Ahlul Baiti da yawa, amma 'yan shi'a nake magana da su cewa su yi hattara daga 'yan fasa ƙwauri waɗanda ba malamai ba ne a duniyar sunna balantana kuma a shi'a, suka ɗauki rigar malinta suka ɗaura wa kansu maimakon su bi label ɗinsu na takhassusinsu akan abin da suka kore na aikin jarida, su yi bayanin abin da suka sani na siyasar duniya. To in sun fara shishshigi suna mana kutse akan abin da ya shafi makarantar Ahlul Baiti. Makarantar Ahlul Baiti tana da asasi, makaranta ce wanda manzo sallallahu alaihi wasallam ne ya assasa ta, kuma albarkacin wannan ta'asisi da ya yi cewa inni tarikun fikum ma in tamassaktum bihi ma lan tadillu ba'di abada kitaballah wa itrati ahla baiti innahuma lan yaftarika hatta yarda alayhi al-hawd. Yi bayani wanda hadisai ne mutawatirai a kusan dukkan malaman musulunci, banda 'yan hamayya wayanda suke bin Banu Umayya, cewa manzo ya yi wasiya da iyalan gidansa cewa ya bar musu nauyayen da ba za su ɓace ba bayan sa har abada, shi ne littafin Allah da iyalan gidansa. Iyalan gidan Annabi ba su a ko'ina, duk da ya yi bayanin al-khulafa'u min ba'di isna ashar wanda su ne imaman Ahlul Baiti, ya lissafo su kuma kowanne da zamaninsa. Kuma su imaman Ahlul Baiti manzo sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar musu, ya yi musu bayanin shari'a, duk abin da ɗan adam yake buƙatar shi har duniya ta naɗe an ɗaura wannan hukuncin a kansu, kuma sun riƙo wannan ilimin sun gangaro da shi, ba su tafi da shi ba,
lokacin da imami na ƙarshe ajalallahu ta'ala farajahu sharif sahibul amr wa zaman imamul hujja imam mahdi walillahi al'azam, lokacin da zai faku kamar yadda muka yi bayani akan marja'iyya ita ce sirrin nasarar shi'anci, to ya yi bayanin wakilansa wa'inda su wa'innan su ake cewa nuwabul amma. Wa'innan na'iban makarantar ce take yaye su tun daga hauza ta asali da manzon Allah ya assasa ta a Madina, wacce ta yi intiƙali ta je Kufa daga hannun Imam Ali, ta gangaro ta dawo Madina, ta dinga tafiya har zuwa lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya sa babba sama da shekara 1000 aka assasa ta a Najaful Ashraf a hannun ɗaya daga cikin manyan malaman Shi'a, Shekul Tusi qaddasallahu nafsahu zakiya. An ci gaba da kiyaye wa'annan malaman da suka zama wakilai na Imam Zaman, ba kawai kiyaye su da mustawa na ilimi ba, mustawa na tarbiyya, mustawa na hali da dandake karatu. Duk wani wanda ya ce makarantar Ahlul Baiti an iya mata kutsen da ya mata tasirin da yake iya shiga fatawoyin malamai, to ko dai jahili ne ko kuma magurbi ne wasu yake wa aiki domin ya yi wa 'yan mulkin mallaka tasiri, ya yi musu hidima, ko ya sani ko bai sani ba. Saboda wannan fatawoyin na maraji a tsawon tarihi su ne suka tarbiyyantar da duk wani malami, duk wata gwagwarmaya da ka sani ta kawo sauyi. Waɗanda suka riƙe wannan sauyi, sawa'un a Labanan ne 'yan Hizbullah ko Husawa ko hatta Hamas, waɗanda suka kwankwada suka sha daga tarbiyyar da suka samu wajen alaƙarsu da 'yan Shi'a, za ka samu cewa wannan ƙarƙashin koyarwa ne da irshadi na marja'iyya. Janibin siyasa marja'iyya ne suka yi, balantana janibi na fiqhu wanda wannan takhassusi ne na musamman. Wasu bayan Allah tun ƙuruciyarsu suke tarewa a makarantar ilimi su sha da tarbiyya, kaga mutum ya tsufa tun daga yarinta ya shekara 50, 60, 70 yana karatu, yana haɗe da tarbiyya kafin ya isa zuwa ga marhala ta marja'iyya. Istinbatat, dukkan durus da ake yi na usulu, na fiqhu, na tafsiri, falsafa, aqaid, ilmul kalam, dukkan basosi sai malami ya zama mutakhassisi, ya zama mutabakkuri a duniyar ilimi yake iya isa zuwa ga marhala ta ijtihadi. Bayan ya zama mujtahidi kuma sai ya daɗe yana karantar da waɗanda suka yi kusa da ijtihadi din, basin da ake ce mishi basul kharij. Malamai waɗanda za su iya mai iskali akan fannoni daban-daban, sai an kai wannan marhala din sannan zai kai marhalar da zai iya istinbati. Lokacin da ya kai marhalar istinbati na hukunci, manyan malaman sa wasu na nan da kuma manyan waɗanda sun kai ijtihadi amma ba su kai marja'iyya ba, sannan malamai maraji na sama da shi za su tantance su tabbatar da wannan ya cika sharuɗan marja'iyya, wanda Imam Zaman ya ce fa amma man kana min al-fuqaha sa'inan li nafsi hafizan li dini mukhalifan li hawa muti'an li amri maula falil awami an yuqallidu. Irin su ake wata kalili, kuma irin su ne suke iya rubuta rasail amaliya, kuma suna yin haka ne bayan dukkan bincike da dukkan fannoni na ruwaya. Sun karanci usul, sai sun tantance, sun san abin da ya shafi abubuwa na karo na ruwayoyi, sun san ilmin rijalu, sun san kai sai malami ya kai kansa mustawar zamanin annabi ta yanda zai iya fahimtar harshe na shari'a. Akwai abin da malamai suke cewa al-mutasharri'a, sai ya kai kansa wannan ta yanda yake iya fahimtar larabcin zamanin annabi, nusus na zamanin annabi. Lokacin da harshe na hadisi ya magana za su kai kansu zamanin annabi. Sassauyawan yare da yanda ake amfani da larabcin yanzu da na lokacin akwai bambanci, to sai mutum ya karanci wannan, ya fahimci haqa'iq shar'iyya, ya fahimci haqa'iq kharijiyya, ya fahimci nasikh mansukh
abubuwa masu yawa ne yake ahala malami ya isa zuwa ga marhala ta istinbadi na hukunci na shari'a. Ɗaya daga cikin abin da makarantar Ahlul Baiti, makarantar Shi'a ta yi fice da shi shine su ba su rufe ƙofar babin ijtihadi. Wannan ne yasa a kowane zamani, a kowane lokaci akwai mujtahidi wanda wannan mujtahidin dole ne ma an za ka yi taƙalidi ka fara da sabo wanda yake a zamaninka. In farkon fara taƙalidinka ne, la yajuzu taqlidul mayyit ibtida'an, ka fara yi wa mamaci taƙalidi aka ce a'a dole ne ka, sai dai za ka wanzu akan taƙalidin wanda ya rasu da sharaɗin komawa mai rai, wanda idan akwai sababbin fatawa sababbi da suka dace da zamanin da kake ciki, shi wanda ke ran shi zai yi maka bayani. A makarantar Ahlul Baiti ba a yarda da kiyasi ba, saboda muna da abin da ake ce mishi al-adillatul arba'a, kitab wa sunna wal ijma' wal aql, wanda malamai duk sun yi bayanin su a duniyar usul, suka rarrabe suka yi bayani dalla dalla kan cewa janibin kiyasi ba a bukatansa. Wannan littafin da ke hannuna shi ake cewa aqaiduna, wanda Allama Ayatul Uzma Sheikh Makarim Shirazi ya ishrafin wallafa shi ta hanyar ɗalibansa. A cikin abubuwan da yake magana dangane da kiyasi, bayan ya zo magana akan masadir al-fiqhiyyatul arba'a, ya magana akan masdari na fiqh guda hudu, ya yi bayanin su kitab Qur'an al-Majid wa huwa aslul ma'arif wal ahkam al-islamiyya. Qur'ani shine asali na dukkan ma'arifofi da hukunce-hukuncen musulunci. Saniyan yace sunnatun nabi wal a'immal ma'sumin, sunnar annabi da imamai ma'sumai. Na uku ijma'ul ulama wal fuqaha allazi yakshifu an ra'ayil ma'sum, ijma'i na malamai da faqihai wanda shi kanshi ijma'in ba zai zama hujja ba sai wanda aka iya inkishafi daga cikinsa cewa wannan ijma'in ya dace da ra'ayin imami ma'sumi, wanda tafasilin shi yana a littattafan usul na fiqh. Rabi'an dalilul aql, hankali shi ma hujja ne. Wal maqsud minhu dalilul aql al qat'i, yace abinda muke nufi da dalilul aql shine na hankali yankakke. Amma dalilul aql zanni kal qiyas wal istisan fala yu'khaz fi ayyin min masaili al fiqhiyya, yace amma dalili na hankali na zato ba na waƙi ba, zato nake yi ko istihsani ko kiyasi, yace ba mu amfani da shi a mas'alan fiqh a shi'anci. Dalili na hankali qat'i shine ɗaya a tara da ɗaya zai baka biyu, dare da rana ba sa haɗuwa, haske da duhu, irin wa'annan abubuwan wa'anda hankali yana sakankancewa cewa abu ne wanda dama hankali yana iya zama mukaddima, amma ba kowanne ba, wanda mahallinsa tafasilin shi na yake cewa kulli ma haka bil aql haka bil shar'u, lokacin da ake magana akan cewa duk abin da hankali ya hukunci shari'a na yi. Wal haqqu anna ladaina ruwayat, yace muna da ruwayoyi bima fihi kifaya wa'anda sun ishe mu akan mu koma zuwa istisani zuwa qiyasi. Anin nabi wal a'immal ma'sumin, daga annabi da imamai ma'sumai haulal ahkamul lati yahtaju al mukallaf, akan hukunce-hukuncen da ɗan mai kallafi yake bukata fi shu'unil ibadiyya wa siyasiyya wal iqtisadiyya wal ijtima'iyya, akan duk al'amarin da ya shafi al'amarin su na ibada ko na siyasa ko na tattalin arziki ko na zamantakewa. Wala nara hunaka ay adna haja lil lujuu ila tilka al adillati zanniyya, don haka ba mu bukatan wata bukata ko mun karancinta na komawa zuwa ga dalilai na zato. ولنعتقد أيضا أن لمسائل المستحدثة أصولا وكليات, yace mun yi imani da cewa duk abin da zai faru a doron ƙasa, sababbin abubuwa suna da asulla, suna da wasu kulliyat fil kitab wa sunnatin nabi wa a'immal ma'sumin alaihi salam. A dunkule za a iya ciro su a Qur'ani da hadisan annabi da sunnan ma'aiki da imaman ahlul bait. Wa mimma la nataju lil kashfi an ahkamiha, yana daga cikin abubuwan da
ba ma buƙatar mu fito da hukuncin su ila ruju ila adillatu zanniya, wato in muna son mu san hukuncen sababbin abubuwa ba ma buƙatar mu koma zato kamar yadda wasu malamai suke yi a duniyar sunna, ko ba mai bal naktafi auda ila kulliyat al-ahkam, mukan koma wa kulliya duk hukunce waɗanda asalin su na Qur'ani da hadisi, wanda sai an yi aiki tukuru. Shi yasa ma malami ba ya iya zama mustanbidi sai ya zama mujtahidi a bangaren fiqh, mujtahidi a bangaren usulu, da hukunce da dama wanda su za su ahalasa su ba shi daman da zai iya shiga littattafai ya shiga waɗannan adilla guda hudu ya yi istinbadin hukunci. Wanda mu a makarantar ahlul baiti duk wani mukallafi ɗayan abu uku ne, ba ya fita daga ɗaya, ko dai ka zama mujtahidi, ko ka zama muhtadi, ko ka zama mukallidi. Me ma'anan su? Shine mujtahidi shine wanda baya buƙatar jin ra'ayin kowa, saboda yana da kafa'a da ƙarfin ilimin da zai shiga littattafan nusus na shari'a ya fitar da hukunci. To shi wajibi ne aiki da takalifinsa ta hanyar bin abin da istinbadi ya gano. Ko mutadi shine wanda bai kai marhalar ijtihadi ba, amma zai iya gano fatawan dukkan malamai, kuma ya iya gane a cikin fatawoyinsu wanda ta fi kusa da ihtiyadi, to sai aiki da ihtiyadi wajen hukunci ba tare da ya ayyana wani marja'i yana mai takalidi. Ko kuma wanda shi ba haka bane, kamar mafi yawan al'umma, ka zama muƙalladi kuma dole ne duk aikin da mutum zai yi na shari'a ba tare da ka zama kai mujtahidi ba muhtadi ba ka yi takalidi ba, to aikin ka batacce ne dukka a makarantar ahlul. Duk wanda ba mujtahidi ba, in ka koma duk rasail na amaliya na malaman shi'a za su gaya ma cewa man lam yakun mujtahidan wala muhtadin wala yuqallid man yajibu alayhi taqliduhu kana amaluhu batilan. Wanda duk ya zama ba mujtahidi ba muhtadi ba, kuma bai yi taqlidi ba wanda ya waje ba a ka'ida yayi wa taqlidi, to duk aikin da yayi batacce ne. So a makarantar ahlul baiti ba kawai mutane ne za su zo su shiga hadisai kamar yadda muka ga wasu sun ɗauko suna yi ba. Ka je ka ɗauko Qur'ani ka ce ai Qur'ani ya ce kaza, wato kana nan lokacin da annabi ya fassara alqur'ani din, kana tsammanin yan qur'aniyun suna ƙaryata annabi ne da suka ce ba su yarda da hadisai ba? A'a, ba su imani da cewa waɗannan hadisan da ake hakaitowa daga annabi bane. Da sun tabbatar cewa daga annabi ne kuma mutum ya ƙaryata magana annabi, to ai ba musulmi bane. Abubuwa sun biyo baya, akwai abubuwa da yawa da suka gangaro a cikin littattafan hadisan nan masu matsaloli daban-daban, wanda marja'i mujtahidi sai ya yi aiki tukuru kafin ya isa zuwa ga natija wajen ba da fatawa da fitar da hukunci, saboda Allah zai tambaye shi. Kai mukallafi, abin da ya hau kanka shine ka yi takalidin hukunci, ka sauke takalifinka, saboda imaminka ya ce ka koma zuwa ga maraji wajen ɗaukan fatawa, amma ba a komar da kai zuwa ga wasu mutane saboda kawai yan boko ne sun kware suna iya surutu da ɓaɓatu za su ɗauko maka hadisi su faɗa abin da suka ga dama su faɗa ba. Wannan janibi na fiqh da karantarwa kenan, amma in ka je janibi na tarbiyya, nuna mana a duniyar yau waɗanda suka iya ƙyanƙyashe malamai zakakurai masu tarbiyya ta addini irin su Imam Khomeini a wannan zamanin, a wannan karnin da muke ciki. A wace makaranta ake iya fitar da irin wa'annan? Irin su Sayyid al-Qa'id, Shahid al-Islam, a wace makaranta ake fitar da su? A wannan makarantun na Hausa wanda ya kyankyashe, wanda wasu mutane suke ma wa'annan maraji'in din maganganun banza, suke faɗin abin da suka ga dama da sunan wai su suna kishin Ahlul Bait. To gaskiya in shi'a su shiga taitayinsu daga irin waɗannan mutane. Akwai alamun tambayoyi da yawa da muka kasa samun ansan su dangane da taharrukatunsu. Mafi yawan cibiyoyi inda suke yada abin da suke cewa suna yadawa fa daga mamlakatul Arabiyyah ta Saudiya. Kuma a iya saninmu da irin ƙwarewar da ainihin hanyoyin sadarwa da duk abin da za su yada shi dole sai ya biya ta intanet, sai ya fito
da yadda Saudiya suke da hanyoyin da za su iya sanin abin da ke fita da wanda baya fita, da yadda suka dinga kama mutane daban-daban, mutanen su wanda aka samu ya yi rubutu ya saba musu a kama shi, da yadda wannan mutanen suke fito da maganganu na faɗa da Saudiya, da fito da maganganu masu zafi, amma har yanzu suna can hankalin su kwanci, har da wata mata wanda ba a san ta ba, ba a san mata aure ce, tana da miji ba ta da miji, ga irin dai maganganunta da za ta iya kutsa kai akan sukar malaman addini, musamman maraji na Shi'a, da yin tuhuman da suka yi wa malaman, nuna cewa akwai bambanci tsakanin malaman Iran da malaman Iraki, wanda shaidana ce a duniyar Shi'a. Wasu mutane wanda ba Shi'a ba, muna ba wa wa'annan mutanen shawara don Allah su tsaya akan abin da suka kware na labaran da suke yadawa, kuma 'yan Shi'a ya kamata su shiga taitayin su wajen sauraron irin wa'annan mutane 'yan fasa kori. Mun sha jin mutum yana kawo nassosi amma bai sani ba, bai karanta addini ba. Zama a ƙasashen Larabawa ba zai mai da kai ka zama malamin addini ba. Ka jawo hadisi ba daidai ba, ka fitar da fassarar shi ba daidai ba, ka fitar da istinbatat ba daidai ba. To yanzu mutanen sun fara wuce gona da sun fara shiga ainihin inda bai kamata su shiga ba. Ya kamata a sanar da su. A makarantar Ahlul Baiti kofar ijtihadi a buɗe take. Ga abin da Sheikh Makarim yake cewa, inna na na'taqidu, mu 'yan Shi'a Imamiyya mu yi imani da anna babal ijtihad fi jami'i masail shar'i maftuhun. Kofar ijtihadi a dukkan mas'aloli na shari'a buɗe suke. Wa yahiqqu li jami'il fuqaha al-kibar istinbat al-ahkam al-ilahiyya min al-masadir al-arba'a al-mazkura. Haƙƙi ne da mujtahidai su yi fito da hukunce-hukunce na shari'a daga waɗannan masdarorin hudu da muka ambata. Wa wada'aha bi tanawuli man laysa lahu qudra ala al-istinbat. Su yi rubutu su basi su faddar da waɗannan hukunce-hukuncen, su miƙa su ga waɗanda ba su kai marhalar istinbati ba, waɗanda ba mujtahidai ba. Wa na'taqidu anna man yaftaqiru ila ar-ra'yi al-fiqhi, mun iman da cewa duk wanda yake da buƙatar ra'ayi na fiqh, wanda bai kai marhala na ijtihadi ba, mun imani da cewa alayhi an yarja ila al-fuqaha al-ahya al-arifina bi qadaya az-zaman wal makan wa yuqalliduhum. Wajibi ne ya koma yayi taqlidi wa malamai maraji wanda suka san zamanin su, suka san gurin da suke rayuwa, yayi musu taqlidi. ونعتبر أن من البديهيات رجوع غير المتخصصين في الفقه إلى المتخصصين في هذا العلم. yace kuma abu ne wanda yake badihi kan duk wanda ba ƙwararre ba akan wani fanni zai koma wajen ƙwararre. Likita in motar shi ta samu matsala ba zai ce tun da shi consultant bane shi zai duba motar shi, a'a zai kai ta wajen bakaniki ne wanda wanin su ma ko firamare bai ba, amma saboda ƙwarewar shi zai gyara mai motar shi. Haka lamarin yake. To a janibin addini a makarantar Ahlul Baiti mu ba ma yin abu karazibi. Ɗaya daga cikin abin da ya rusa sunnanci ake iya mishi gogo a tsawon shekaru shine wannan. Kowa ya balle ya ce shi mujtahidi ne. To a makarantar Ahlul Baiti ba haka lamarin yake. Da haka mutum ba zai je ya shiga Biharul Anwar wasu Shi'a, kutubul arba'a, usulul kafi da sauran littattafai kawai ya kwaso hadisi ya zo yana faɗa wai yana hukunci ba. A'a, wannan abin da wayannan ƴan uwan suke yi ya sama mana alamun tambaya sosai, wanda ya kamata mabiya albaiti su sa idon basira, su bi diddigin wayannan mutanen daga ina su waye safon din su, wa suke son su yi aiki. Da lokacin da ake son a taɓa marja'iyya, da an iya rusa marja'iyya a tsawon tarihi da ba a samu jamhuriyar musulunci ta irin ba yau. Wace makaranta ce ta kyankyashe Imam Khomeini? Wata makaranta ce ta kyankyashe Sayyid al-Qa'id Ayatollah al-Uzma Sayyid Ali al-Khamenei qaddasallahu nafsahu zakiya? Wace makaranta ce ta kyankyashe irin Sayyid Mustafa Khamenei a yanzu haka? Da kuma ci gaba har duniya ta nade wannan makarantar tana nan, amma yau a samu wasu
suna sharri suna cewa Ingila sun san abin da Isra'ila ta kinkira za ta iya zuwa ta samu marja'i ta sa mai kilin bakin rawani ta ɗaura shi. Wannan iskancin da ke gantaka da wasu suke yi ya kamata a taka mai birki. Wannan abin da aka samu wata mata da sunan wasu ɓangare na rahoto tana iya gaya wa maraji'in mu haka, da yawa shi an ci sharri wanda duk tun da muke a tarihi ni ban ji wanda ya so ya wusa shi an ci ya cutar da shi kamar irin wayannan mutanen, wanda za su tasa maraji suna musu sharri akan istinbadin da suka gano a hukunce-hukunce na shari'a. Kai ne za ka laƙabawa marja'i da ta hanyar istihsani cewa ilimi kaza yanzu an gano kaza an gano kaza saboda haka a fitar da hukunci. Matsala saboda ɗaya daga cikin malamai sharifai jikan manzon Allah a Kano ya fitar da hukunci. In kan wannan fatawar ne, kan abin da ya karanta ne, ka je duk maraji'in shi'a za ka samu ra'ayinsu kenan. Sayyidul Qa'id da yau kuke yawan yaban shi da sauransu, ka koma risalar shi amaliya abin da za ka samu ya faɗa kenan. In ka koma wa Imam Khomeini tare wasila abin da za ka samu ya faɗa kenan. Fiqhu hukuncin shi daban jama'a. Fiqhu hukuncin shi daban. Ba a shigogo mutum ya shigo cikin janibin fiqhu ya fitar da abin da ya ga dama ya faɗi shi haka kawai. A'a, ka tsaya akan abin da ka fahimta, abin da kai imani da shi, amma ka shigo makarantar mutane kuma 'yan shi'an da suke sauraron wa'annan har suke sa su a ciki shi ne abin mamaki. Ba mamaki ba ne in muka ji wasu wa'anda muke shakka akan lamarin su wa'anda suka so su kai shi'anci kwata a Najeriya suna bibiyan irin wa'annan, ba abin mamaki ba ne. Ya zuwa yanzu ma an turo karatun wani daga Talatan Mafara wanda yake nuna cewa malaminsu wanda aka yi ijma'i akan cewa ko mukaddima bai sani ba na addini, aka dinga koɗa shi ana nuna cewa ya fi ba maraji, yana gaba da su a matsayin shi na jagora. To irin waɗannan mutanen ba ma magana a kansu, muna magana ne akan waɗanda addinin su ne ya dame su, su yi taka tsantsan daga irin waɗannan mutane waɗanda suke kwaso bayanai su faɗe su yadda suka ga dama, su shiga ta nan su fita ta can. Lallai akwai lauje cikin naɗi, ya kamata a bincika asalin waɗannan mutanen daga ina suka bullo ne, daga ina suke yada abin da suke yadawa, daga ina suke yadawa. Don mutum yana magana akan al'amarin siyasar duniya ba shi ne ya ba shi ‘yanci ya ba shi takhassusi ya kuma zo yana magana akan abin da ya shafi imaninka da abin da ya shafi karantarwarka ta Ahlul Baiti ba. A'a, makarantar Ahlul Baiti ba sake wai take ba, a'a tana tun a tsawon tarihi tana tafiya ne a ƙarƙashin jagorancin malinta da malamai, ƙarƙashin hauza ta ilimi. Duk wanda bai je ya yi takhassusi ya karanci asalin koyarwa ta Ahlul Baiti a makarantar ilimi ta hauza ba, bai isa ya magana da yawon makarantar Ahlul Baiti ba, bai isa ba. Wa'anda suke bincike su so nan janibi na bahasi hadisai da za a tattauna su akan abin da ya shafi bahasi na aƙida, wannan ba mu da matsala, saboda a makarantar Ahlul Baiti a janibin da ya shafi aƙida to ba a ma taqlidi a nan gurin. La yajuzu taqlid fi usuluddin, ba ya halatta a yi taqlidi a usuluddin. Kowane mutum zai je kai marhala za ka bi malamin da ka yadda da shi wanda zai karfafe ka akan bahasin hujjojin da ka yadda da su kan bin makarantar Ahlul Baiti. Ba a yi wannan ne ake bincike akai, ake komawa hadisai, amma abin da ya shafi fikihu ba wani wanda ya isa ya magana da yawon fikihu sai mutakhassisi. Wannan keɓaɓɓen mutakhassisin shine mujtahidi, kuma ba kowane mujtahidi ba, jami'ul lishra'i, wanda Imam Ja'far Sadiq radiyallahu ta'ala abin nan alaihi salatu wassalam yake tabbatar da cewa arradu alaihim raddun alaina, wanda yawa wa'annan wakilan namu raddi to mu yi wa raddi. Wannan haka yake a makarantar Ahlul Baiti. A matsayin ki na ba mu san ko ke ba wahabiya ba ce ko ma me kike kiran kanki, wannan matar ta wancan ƙungiyar, to ya kamata ta gane cewa wannan a makarantar Ahlul Baiti haka lamarin yake.
ba mu ce dole sai kun shigo ciki ba. Da zuwa yanzu la'alla wayannan mutanen suna son su shata layin faɗa ne da su da mabiya ahlul bait, saboda irin wannan abun da taɓa mana red line shine marja'iyya, to wannan akwai hatsari. Ya kamata masu bin diddigi su bincika su gane wayannan mutanen daga ina suke kuma ina suke son su kai su. Mujarradin ba da labaran abin da ke faruwa a duniya ba zai ba su hujjan su iya tadakkuli akan asalin koyarwarmu da tushen koyarwarmu na makaranta a albaiti ba. Allah subhanahu wata'ala ya tona duk wanda yake so ya yi makaranta a albaiti zagon ƙasa. Kowane ne. Allahumma izzal islam wal muslimin wa azil shirka al mushrikin wa dammir a'da ad-din wansur ibadaka al mujahidin fi ayyi makan wansur jamhuriyar islamiyya fi Iran wa dammir a'da'ahum في المشرق العلو ومغاربها بحق محمد وآله الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجاه.